zami magana ta ciki shiga ciki. Ina son kaje gida ka turo, ana gama policy rubuta da biro. Ba zuwa unguwa ba zuwa yawo, ba zancen dare ka zo ido na ganin ido. To ga dai Salma ga kuma Zainabu, ina so ka zaɓi ɗaya kawai cikin su. Baba a matsayin ku na iyaye na, da abin da kuke so shine zabi na. Shida yi saba maganar iyaye na, ko in karya alkawarin da ne wasina. Gobe zan je nemo mai auren zi, ni al'amarin nan na rikitar da ni. To amma ke ya kike gani? Salma kawai zamu ba hakuri,